ibada lokaci ne zamani ne zamu fara Ramadan kare Allah ka bamu albarka da take cikin sa albarka Allah shi bamu ita yan uwa ko zo nan karka kushe hasada ba ita bace a rayuwa ka so mai saka dan uwa duniya da yanzu a taru ka ta lalace a gani lokaci yanzu ba amana ba mutunci kai ikon lebiya ba amana ba mutunci duniya ta da wakar